Barka da zuwa tashar tsakar gida. Sabon cece ku ce kan siyan wayar Ummi Rahab. Adam A Zango da Ado Gwanja sun gama da tsotsayi a ƙasar Nijar. A satin da ya gabata kamfanin Apple suka fitar da sanarwar fito da sabon samfurin wayar iPhone 13 wanda aka raɗe shafukan sada zumunta da zancen zuwan sabuwar wayar. Wadda ta zo a nau'i hudu, da ƙarama da mai bi mata da babba ita ma da mai bi mata. Wanda farashinta yana farawa ne daga 460 zuwa 930. Ya danganta da kasuwa da kuma girman wacce kake so. Tuni an birni suka fara rububin siyan wayar duk da tsadarta duk kuma da cewa ba a fi shekara ɗaya da cin kasuwar wayar kira iPhone 12 ba wacce a yanzu ta zama tsohon yayi. Ummi Rahab na daga cikin 'yan farko-farkon waɗanda suka samu mallakar wannan tsaleliyar waya kuma babbar inda ta wallafa hotonta da bidiyo a shafinta tana murnar samun wayar. Mana. Alhamdulillah, my iPhone 13 Pro Max. Congrats. Hey, congratulations. Thank you so much. Wow. 13 Pro Max. Alhamdulillah, namu da yazo. Congratulations. Namu yazo. Congratulations. Sai dai wannan wallafa bidiyo da hoton waya da Ummi ta yi ya raba kan mabiyanta inda wasu ke fatan alkhairi wasu kuma na maganganu marasa daɗi ga jarumar. Idan ba ku manta ba, ko a lokacin dambarwar da ta fara tsakaninta da tsohon ubangidanta kuma masoyinta Adam A Zango. Bayanai sun nuna karɓar irin wayannan manyan kyaututtuka na waya, kuɗi, mota da sauransu. Na daga abin da ya fara haddasa tsafani a tsakaninsu, wanda wannan ya sa masu yar mata da magana suka samu abin faɗa. A nan kuma wani iftila'i ne ya fara da jarumi Adam A Zango da Ado Gwanja akan hanyar ta zuwa Nijar, inda suka kaɗe wata mata da 'ya'yanta 3 kuma duka suka bagunci lahira kwanaki 3 da suka gabata. Sai dai bayan faruwar lamarin wasu daga cikin 'yan Nijar sun nuna damuwarsu kan yadda jaruman suka nuna halin ko in kula suka kuma wuce wurin wasa da suka zo a kasar inda wani matashi ya fito yi maganganu cikin ɓacin rai ga jaruman. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina yi mana fatan alkhairi 'yan uwa 'yan Nijar, kamar da kuka sani sunana Yusuf Al-Shabab aka Baban Yasmina, da fatan kuna lafiya. Na kwana biyu ban yi magana akan abin da shafi harkokin Nijar ba, amma yau zan yi magana saboda ni dan Nijar ne, cikakke Nigerian d'origine ne kuma dole in na ga abu akan ƙasa ta ya hito ya faru cikin ƙasa ta ya yi mini ciwo kuma sai na hito na yi magana. Wanga jawabi da zan yi jawabi ne akan Ado Gwanja da Adam A Zango. Za su wajen wasa suka bige wasu mutane wanda suka mutu, kuma duk da haka nan suka je suka samu damarsu suka yi wasarsu. Na farko, mu lalle kun tabbatar da cewa haka nan mu Nijar ƙasa karrama baƙi ce, ba a wulaƙanta baƙo, ana karrama baƙo fiye ma da ɗan ƙasa, kuma kun fi kowa sanin haka nan tunda ba yau kuke zuwa ba, ku zo ku yi iya shegen ku hito ƙasar ku yi iya shegen ku cikin Nijar, babu mai ce muku kala ku koma ƙasar ku. To yau har aka waye gari ma kun zo wajen wasan ku bige mutane kuma ku je a samu rayukan nan sun tafi kuma ku je ku yi wasa. Na farko, idan aka ce mini ku musulmi ne na yarda, Ado Gwanja da Adam A Zango lalle ku musulmi ne, amma zuciyoyinku babu imani, babu cikakken imani cikin zuciyoyinku, babu shi. Duk wanda ya ce mini akwai zuciyoyinku, akwai cikakken imani cikin zuciyoyinku, ƙarya yake yi. Saboda duk wanda yake da imani, yau ko wa'azi fatawa wannan ta musulunci za ku taya wajen gudanarwa, kai ko kare ko ka bige, wallahi zuciyoyinku in kuna da imani ba za ku samu natsuwar da za ku je ku gudanar da wannan wa'azin ba. Har ku kashe rayuka, rai nawa ko ka kashe, ku je kuma har ku samu natsuwar da za ku wannan bidiyo, wai za ku je ku yi wannan wasa taku. In kuna da imani, wallahi ko biliyan miliyar ko to ko biliyan za a ba ku, wallahi kuna haƙura da su zuciyoyinku ku fasa wannan wasa sakamakon wannan rayukan da kuka kashe. Lalle shi accident shi yana zuwa ne, kowane ɗan adam zai iya yin shi. To amma har ku zo daga baya wai ku yi bidiyo ku biye ma wani
wani sakare nan wani an ce ma shi ma ba dan Nijar bane ma ban garrama wai ya zo wai ku biye mishi yana muku bidiyo kun yi wasa ba isa a muku kaza ba ku mawaka ne wanda kuke tare da duniya. Ƙaryan nan da kuke Nijar ita ta daure muku gindi har kuka kai wannan matakin da kuke. Ba ku da wasu mabiya kamar 'yan Nijar, ba ku da su mabiya dai artist ku wannan a dogon ja da Adam Zango ba ku da wasu mabiya kamar 'yan Nijar fiye da 'yan Nijar a duniyar nan. Kuma Nijar ta ɗaukaka ku, da Nijar kuke takama, da Nijar ita ta kai ku matakin da kuke yanzu. Amma har ku zo kuna wasu bidiyoyi, ku yi bidiyo wai ku ɗora, kenan ku kun nuna kun isa, kun kashe mutum, kun kashe rayuka, rai hudu ma za a ce kun kashe, kun bige da mota. Duk da haka kun samu damar da an kyale ku ba muku komi ba, kuma har ku samu damar da za ku zo ku yi bidiyo ku nuna isa kenan, ku kun nuna isa, ku mawaka ne wanda duniya tana tare da ku, menene ba isa a muku kaza da kaza da kaza da kaza ba. Wannan ya dace. Idan ana magana masu ilimi nan magana ilimi ce, idan ana magana hankali nan magana hankali ne. Ku ce kuma kun hi kowa ilimi, kun hi kowa ilimi, kun hi kowa sanin ya kamata. To ba ku da imani cikin zuciyoyinku, amma ban ga lahinku ba. Ban ga lahinku ba. Ku samun daurin gindi kuka yi, ba ku da laihi. Ba ku da laihi, shi yasa ku iya shegen ku yadda kuka ga dama, ku faɗi abin da kuke so, saboda ba ku da laifi cikin Nijar. Ga bidiyo nan wurin wanda kuka yi yanzu, zan sanya shi kowa kuma ya gani. Hakan ya yi daidai ko bai yi daidai ba. Hakan da kuka yi daidai kenan. To ba ku da imani cikin zuciyoyinku. Kuma laihin mutane, na tabbata na rantsa da Allah, inda a ce artist Nigerian ne ya je ya bige wani Najeriya, wallahi motar shi har motar nan na farko wallahi sai an kone ta. Kuma na tabbatar da cewa wannan wallahi in an same shi da rayuwar shi sai an same shi an jikkata shi. To yau ku har ku zo cikin ƙasa, ku zo ku bige mutane, ku kashe mutane, kuma ku je ku samu damar da ma za ku yi wasa a cikin ƙasa, an kyale ku. Mu Nijar muna karrama baki, muna karrama baki fiye da ɗan ƙasa ma, sai a karrama ka Nijar. Ban mu damu ban mu, kowa duka ɗaya ne. Sai a nuna maka ma kai ka ɗan ƙasa ma, saboda mu haka Allah ya yi mu, daga jini ne abin, kuma kun shaida haka nan. Sakarkaru kawai jahilai. Nan shekarun jiya da wani magana, ku kuyi kaza da kaza, mu menene kaza da kaza, ku kun hi kowa, mu ku kun ma hi malamai ba da fatawa, kun yi menene kaza da kaza da kaza. Duk da ba magana ta bace, ai magana take kawo magana. To a haka ku ba masu imani bane wallahi, sakarkaru kawai. Magulmata da 'yan hasara da 'yan bakin ciki da 'yan keta, ga ado gwanja ga Adam iya zango, accident sun yi shi, kuma tsotsi ne bai hwada ake kan kowa da kowa, lahiya salau ba abin da ya same su, kuma sun zo Nijar sun yi wasa lahiya, kuma su koma gida lahiya. Babu wanda ya ci mutuncin su, saboda ba isa ba ko zo kasar Nijar a ci mishi mutunci, saboda Nijar garin karama shi ne, garin karama dan Adam. Bare Nijar Najeriya uwa ɗaya uba ɗaya muke, babu wani wanda yake da bambanci. Wa'anga kuma artist ne da suke tare da duniya ba a wada. Magulmata kuma ku kuma dama ai duniya Allah ya kula wannan shirin, shi kuma Allah ya dora ma kamfan iblishi ma bute yake maka. Adam zan ko ba haka bane, lafiya kalo ba akan shi police station ba akan shi prison, ga ado gwanja jiya ko yayi bantare da waka. Bayan ganin wannan bidiyo, Adam ya Zango da Ado Gwanja ƙarƙashin jagorancin wani ɗan ƙasar sun fito sun bayyana alhininsu da ƙara fayyace yadda lamarin ya gudana, game da jajintawa iyalan mamatan, game da yi musu ta'aziyya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, jama'a masu kallon mu. Wannan na hannun dama na shine Adamu Zango, wannan kuma hakuri na ce hannun dama, hannun hagu shine Adamu Zango, wannan kuma na hannun dama ta shine Ado Gwanja. Kamar yadda kowa yake ji, har ma aka samu wani bidiyo jiya wanda aka saki yana yawo na wani dan uwa. To bidiyon nan na wannan dan uwar, abin da yake kokarin ya sanar da jama'a shine yana kokarin ya gaya masu Adamu ne cewa Niger ƙasa ce ta zaman lafiya, ƙasa ce ta kwanciyar hankali da fahimtar juna, ba ƙasa ba ce wadda baƙo in ya zo za a ci mutuncin shi. To abin da yake ta ƙoƙari
ya faɗakar da mutane kenan. To amma sai jama'a ba su fahimta ba, kowa tashi fahimta daban. To shi ya kawo Adamu da Ado suka ga bidiyon kuma suka ji magana kuma suka ji commentaire na mutane da suke yi, suka ce to a zo a sake wani bidiyo domin jama'a su fahimci ma magana yadda take gaba daya. Tabbas an yi accident, an yi shi kuma har wasu jama'a sun mutu daga ciki. Amma abinda muke so jama'a su gane, Ado Gwanja, Adamu Zango ba ɗaya daga cikinsu wanda ke tuka mota a lokacin da aka yi accident din. Ba ɗaya daga cikinsu. Akwai direba, su suna zamne ne cikin mota a matsayin fasanja. Accident din ya zo ya faru. Bayan accident din ya faru, gendarme sun zo, polisi sun zo, sun kama direban, yanzu haka yana can kulle, sannan kuma an kama motar tana nan kulle. Adamu Zango da Ado Gwanja suna nan, aikin da ya kawo su ma a cikin ƙasar sun ajiye shi, suna zaman jiran abin da hukuma za su yi da su. Shi ne kawai abin da suke jira a yanzu haka. Babu wani abu da suke yi, zaune kawai suke suna jiran abin da hukuma za ta yanke. Duk yadda hukuma ta yi da su, abin da Allah ya kawo ne. So saboda haka zan fara ba Ado Gwanja magana a shi ta bakin shi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. To jama'a, duk abin da ya faru ne sanadin tsautsayi ko kuma akasi ko kuma kaddara. Idan Allah ya rubuta maka ita, duk addu'ar da kake yi sai dai a sauƙaƙa maka ita. Wannan amarin da ya faru, muna fatan Ubangiji Allah ya ji waɗanda suka rasu, Ubangiji Allah ya bawa ƙasar Nijar haƙuri da danganar ɗaukar jin zafin abin da ya faru, sannan kuma ya sa mutane su gane cewa ba wanda zai yi wani abu irin wannan da gangan. A yafewa ainihin shi direban mu da yake tuka mu ya ɗauko mu, a yafe masa cewar ba zai yi da gangan ba. Mu kuma muna nan tare da 'yan ƙasa kuma a cikin ƙasa, sai mun ga yadda hukunci ya kaya, aka bawa mai haƙƙi haƙƙinsa. To ina bawa family nan haƙuri, sannan kuma ina bawa garin Margubeni haƙuri, ina kuma taya kowa da kowa alhini da abin da ya faru. Masha Allah, Adamu Zango. To kamar yadda yan uwana suka faɗa, ni ba zan faɗa ba wani mai zai ja lokaci ba. Wannan abin da ya faru, mu ma Allah ne ya tsallakar da mu. Da duka za a yi ragas ko in ce mutuwar kasko, da mu da waɗanda suka rasu, da mu da muke mutan duk da mu bar duniya. Amma Allah ya tsallakar da mu saboda kaddarar mu ba a gurin ne ran mu zai fita ba. Sannan babu dalilin da za a ce idan za mu iya mai da wannan abin kare faru, in a hannun mu yake za mu mayar. Saboda tun daga Kano da muka taso ba mu bige ko kaza ba, har sai da muka zo wannan gurin, kilomita kaɗan zuwa inda za mu je, kusan tafiyar awa 10. Mun tashi karfe 2 daga Kano, a titi muka kwana har zuwa safiya, amma abin bai faru ba sai a wannan gurin. Saboda haka kaddara ce ta faru. Kuma kamar yadda ya faɗa, mu kusan mu gabaki ɗaya ma a motan bacci muke yi, babu wanda zai iya faɗan ga abin da ya faru sai shi direban da yake tuka wannan motar. Amma duk da haka muna yi wa al'ummar Nijar baki ɗaya, da su familin da wannan abin ya faru da su, da kuma wannan garin Margubeni ko duka Ubangiji Allah ya sa, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Ita kuma wadda ba ta da lafiya, Allah ya ba ta lafiya. Amma a fahimce mu cewa babu dalilin da za mu zo muna yin wani abu wanda zai nuna cewa kamar murna muke ko farin ciki da wannan abin da ya faru. Dan adam ne, ajizi ne, kowa wani abin zai iya faruwa da shi, saboda an yi abin nan ya ɗan yi kwanaki, so akwai ajizancin dan adam. Duk kamata yi mu zauna kawai mu zauna guri ɗaya mai tagumi, so amma dan adam ne, babu yadda muka iya. Haka idan wannan bidiyon da mutane suka gani ya jawo wani cece kuje a duniya, to a gafarce mu,
ba mun yi shi bane kawai dan mu musguna wani ko mu nuna cewa mun isa ko kuma waɗanda suke dokan take hannunsu sun fi karfin su hukunta mu fasinja ne, direba yana hannu ba sake shi ba, mota tana hannu ba sake ta ba, dukkan mu an ɗauki shaidar mu na me ya faru kuma kowa ya bada abin da ya sani. Da haka jama'a su fahimci cewa ni da Ado ba mu muke tuka motar nan ba. Mun gode. Dangadai matakan aran goma a irin sanno sintina margube na gwaye irguga alhahi ce aranga irkoi misugi imi yafa sawan mai kino shofero kan na mota conduit manti adam e zango no goga kendi manti ado gwanja no goga kendi igwanda shofer kan goga kendi wato kan accident wote igo girbi isbai hankan go negati wodin banda gendarme ka police ka ina shofero di shofero bumbo a gono din gadabu mota bumbo ina mota di ingai bumbo gwai kan kandai nan gonya maira imanati igo goro igo hangar hinisi haikul kai hini tai da ingai ya dinga inga nogati mata danga matka an goma bare goki bare go salan dai bare go gane haikul manti wallahi manti ya dubo son gore ra kan igo hawo hini gore ra ni isinda hujja i mutunu koi ne da ne kala in baina kibo koi na kul kibo koi ya maira igo gi sibo ya dinga shofero bumbo gono dinga dabu mota bumbo ne ya dinga irgo ceci alhaji yaran bare kul Niger bare me ame irgo alhaji ceci margu be da bare hayo ba kwai ne irko mi sugi imi yafa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.